أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka inda muke koyar da ƙananan sana'o'i tare da ni Aisha Tukur Kira. Kafin mu shiga cikin shirin ku subscribe ɗinmu a YouTube channel ɗinmu mai suna AK Kira. Ku danna subscribe in an nan ku ƙararrawa ku danna domin samun sabbin shirye-shiryenmu daga zarar mun sake su, sannan ku yi like. To yau abinda za mu koya muku shine headband, abinda ake ɗaurawa saman ka bayan an gama ɗaura ɗankwali. Abinda ake buƙata shine yadin rustic ko kuma yadin satin, duk wanda ka samu. To tsayin yadin mu shine inci 20, faɗin shi kuma inci 17. In ka tashi za ka ninka shi ta haka, an gani? In aka ninka shi ka ɗora shi saman turmi, sai ka ƙara haka kai daddara, sai ka rinƙa yin tattara haka, kana tattarewa kana ɗinkewa, kana tattarewa kana ɗinkewa, kana tattarewa kana ɗinkewa har ka kai ƙarshe. Fatan dai ana gani, ana tattara ana ɗinkawa, ana tattara ana ɗinkawa har a kai shi ƙarshe. Na haɗa baki da bakin ne na ƙarshe, shine nake gama bakin ina ɗinkawa da tattara. Ina fatan dai ana gani. Wannan headband ɗin in dai Allah ya sa mutum ya iya shi, ko bai yi shi don ya saida ba, zai yi shi domin ya sanya ma kanshi ko kuma ya yi ma ɗan uwan shi, ba lallai dole sai ya saida ba. Ko kuma saidawan ma mutum zai yi, insha Allah zai samu alheri mai kyau. To bayan an gama nan sai a dawo nan tsakiya, nan kun ga ƙarshen na ɗinke shi ko, sai kuma in dawo nan tsakiya sai in yi daddara haka. Shi ma sai a tattare shi kamar yadda kai ma wancan tattara, shi ma sai ka tattare shi, kana tafiya kana tafiya. Ina fata dai ana gani kuma ana fahimta. Kuma kana tafiya kana tattare shi haka kai shi ƙarshe. An gama an yi ɗinke nan gefe da gefe ne, kuma a juyo tsakiya sai a yi shi haka, sai a juya shi, shi ma tsakiyar shi a tattare shi, shi ma ana tafiya ana yin tattara. Kaɗan za a riƙa ci wurin ɗinkin, ba da yawa ba. Wannan headband ɗin manya za su iya sawa, yara kuma za su iya sawa. Za ka iya ka yi shi in ka gama shi ka sanya a leda domin ka samu ka ƙara inganta shi. Sai a bi ɗan tsakiyar nan sai a yi shi ɗaya.
lafiya. Allah ya kiyaye. Kuma wannan sana'a mutum yana zaune a karkara ba zai ce zai yi ta ba, saboda mutanen gurin ba su waye ba. Amma kamar wanda yake zaune cikin gari yanzu abin yanda ake yayin shi matuƙa da gaske. Kuma mutum yake fitawa da zai ƙarfi sosai. To mun gama da wannan. Saura matsayin da ake ɗaure tsawo na sanya inci 15 sai faɗin kuma inci 4 sai a ɗinke shi haka. Kuma yana matuƙar ƙawata tafiya idan an yi ɗaurin ɗankwali an ɗaura. Mun gama da wannan ne a sanya cikin almakashin kamar haka da ake yi. Kun gani yadda ya bamu? Kun gani? Kun ga yadda ya bamu. Sai ka ɗauko nan ne gaban. Inda ka ɗauka gaban da gaban da bayan da tsaye ne ka ɗauki inda ka dace ne ka ni na ɗauki nan gaban. Sai ka ɗauko wannan. Sai ka wannan haka. Sai ka ninka ta haka. Sai ka ɗora wannan sama. Sai ka yi shi da sama. Ka ga dama za ka iya kaiwa a yi maka zuciya a ɗayan garin saboda zarewa, kuma ka ga dama za ka iya barin shi haka. Sai ka juyo ɗayan ɓangaren shi ma. Kuma za ka tattare shi kamar yadda ka yi ma wancan haka. Sai ka ɗauko wannan sai ka ɗora a sama. Sai ka daddare shi. Sai ka ɗan gyaggyara shi. Ka gyaggyara shi. Shikenan kun gani headband ɗin ya haɗu. Za mu nuna muku sample ɗin yadda ake sanya shi a jikin hoton insha Allah. Kun gan shi gashi nan ya haɗu. To duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Sai mu haɗu da ku a sabon shirin insha Allah. Kada a manta a yi subscribe, a like. Assalamu alaikum.